Assalamu alaikum jama'a. Masoyana suna yawan tambayata akan me yake cikin kundin waƙoƙin Laila. To amsar anan ita ce, waƙoƙin Laila dai za su faɗakar da ku, sannan kuma za su nishaɗantar da ku. Amma sai dai kuma akwai yawan cakwakiyoyi a cikinsa, domin kuwa waƙoƙi ne wanda aka yi nazari da tunani wajen shirya su, kuma aka tsara su, kuma za a sake su 15 ga wannan watan nan. Waƙoƙi ne wanda idan ka saurare su za ka ƙaru, sannan kuma za ka gane me ake nufi da su, sannan kuma za ka gyara taka soyayya. Don haka ku bibiye mu 15 ga wannan watan insha Allah. Ni naku Salisu Samira zan sakar muku wannan waƙoƙi na Laila, kuma za ku ji me yake cikin shi, kuma za ku ji me abin da aka tanada a cikin shi. Don haka ni naku Salisu Samira ina tare da ku. Na gode.